Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau bidiyo ne zan nuna mana wani application da zaka samu kuɗi da shi in kada shi da Google Map yayin da kaje Google Map kai aiki ba tare da bata lokaci mu shiga cikin bidiyon. Zaka zo ka danna wayanka haka ka shigo haka misali ka bude Google Map. Da zaran ka bude Google Map sannan sai ka zo ka shigo nan wajen searching din nan ka zabi duk ƙasar da ta burge ka a cikin wannan searching box din nan. Misali za mu sace ƙasa yanzu haka. Yanzu haka za mu nemi wata ƙasa misali mu zaɓi Germany a nan wajen haka misali mu zaɓi Germany ga ta nan ta buɗe. Tana buɗewa sai mu kokari mu samo guri mai kyau a cikin Germany. Da nan za mu zo mu danna nan wajen, da mun danna sai mu zo mu zaɓi nan da aka nuna satellite ɗin nan zama brush a difficult ɗin nan wannan abu, sannan sai mu zaɓi straight view sai mu fito mu cancel sai mu zaɓa mu duba mu ga. Kai zoomin za ga wata alama a nan wajen mai round din da dan alaman waje sai ka taba kansa haka gashi nan. Da ka taba kansa zai kawo maka guri mai kyau sai ka zo ka taba kan wannan wajen. Da ka taba ganin guri nan kana yin scrolling zaka ga waje gashi nan. Ganin gurin nan kana scrolling kana juyawa za ga wajen gashi nan yana bude maka. To maybe zaka yi juya rotate, zaka yi rotate na wayanka haka misali ka juya shi haka. Sai ka ɗauki screenshot na wajen. In ka gama juyawa mai kyau ka tabbatar ka samu guri mai kyau sai ka ɗauki screenshot na wajen. To kana ɗaukan screenshot sai ka zo kai editing nashi a nan wajen, kai crop sai ka zo ka ciccire duk wata fuska da wajen wayan ka zai fito. Misali ne haka sai ne haka. Tun zaka na gama cirewa sai na zo na yi saving. Wannan yin saving sai mu shiga cikin wani application da zamu gyara wannan photon kuma still da kuke gani. Wannan application din ba kowane application bane din shi face image size. Yanzu zaka gama cikin application din zaka zo daidai nan wajen ka seta shi a 1280. Ka tabbatar ka seta shi kamar yadda nawa yake dan baya zuwa haka. Nan wajen ma zaka same shi zaka mai da shi 960 highest din shi kenan tsawon sa. Faɗinsa kuma ya zama 1280. Ka tabbatar ka seta kamar yadda nawa yake. Duk mai bukata ya duba comment na farko a kasan bidiyon nan zai samu link na wannan application. Sai ka zo ka dauko sai ka danna nan wajen alamar gallery din nan sai ka dauko wancan hoton da ka je kai editing nasa. Gashi nan yanzu haka zan dauko shi. Yanzu haka kun ga hoton mu ya kuma 1280 960 pixel a yadda muka maida shi kenan. Yanzu abin da zamu yi sai mu kokari mu yi downloading na wannan application, wannan hoton namu gashi nan sai mu yi downloading. Yanzu yana cewa the image was saved successful, yana wannan saving din sa kenan. Zamu dan saurara masa ya mana saving. To ya gama saving yanzu haka. To yanzu haka ya riga ya gama saving. Yanzu sai nuna muku cikin application din da zaka je ka sayar da wannan hoto a biya ka kuɗin ka. In har kana da wani hoto ba sai lallai hoton da kai downloading daga Google Map ba, ta ko ina kowane irin hoto ne in dai mai kyau ne zaka yi uploading din shi a cikin wannan application din sannan kuma su biya ka. Yanzu zamu shiga cikin wannan application din. Yanzu zaka gama a cikin wannan application din mai suna pop up. Duk mai bukata ya duba a comment na farko zai samu link da zai downloading wannan application din. Daga zaran ya download din shi zai register kamar yadda ake register a cikin Facebook da wani sauran social media haka. Sai ya zo nan wajen wannan alaman yankan ka guda uku nan ga wani wajen nan da aka zo aka rubuta manage photo, sai ya zo ya danna shi akai sai ya zo danna alamar plus din nan. Da ya danna alamar plus din nan to sai ya zo zabi wannan hoton da muka yi aiki akan sa. Kun ga gashi nan shine a farko sai ka zo ka danna alamar good din nan. Yanzu haka yana dan uploading ne. Kamun ya gama kar ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa da daga zaran mun dora bidiyo mu za ku samu kai tsaye. Mun gode. Sannan sai ka zo ka nemi ka masa title a nan wajen. Yanzu misali sai in je in ce masa the best place in Germany. Kun ga gashi nan yanzu haka na war title sai na zo na yi okay. Sai ne tagging din wannan abubuwan wanda ko da mutane za su zo su yi searching
misali in dan yi tagin na wannan abubuwan, zan yi adin din tag nawa na kaina ma, misali in ce Germany gashi nan ne adin din sa. So daga zarar na yi adin din sa, ka dai tabbatar kai tagin din abin da mutum zai iya zuwa ya nema a yayin da yake bukata. Sai yanzu in danna publish a nan wajen, wannan zai zo ya tambaye ni wannan alamar, sai yanzu in danna yes, nan ma yes, nan ma yes. So sai in danna publish a nan. Yanzu ya dan sako mun dan wani talla ne gashi nan, sai na yi cancel a nan wajen. To da zarar na yi publish, kun ga hoto na gashi nan already, kun ga ya riga ya yi publish, ya zama mallakin application din pop up. Duk wanda ya zo ya siya zan samu $2.50. yanzu haka misali in zaka shigo nan wajen, ka zo ka danna your sales a nan wajen, zaka ga duk wani bayanai. Kun ga an ce your pop market commission, wato kuɗin da zan samu misali kenan. Ina sai da duk wani hoto a nan wajen zan samu $2.50. minimum withdraw kuma shine $5. kana sai da hotuna biyu zaka samu $5. sai ka zo ka danna wannan alamar, kana shigowa nan sai ka zo ka dora PayPal account naka a nan wajen, kai confirm din sa a nan wajen, sai ka danna nan goods din nan. Da ka danna za su ma verify na PayPal account naka, sai ka withdraw na kuɗin ka. To yan uwa, nan muka ƙarshen bidiyo. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe, like, comment and share. Mun gode.